Me haka? Ya, tawace ta ciya la kai ta tawace ta ciya a sauke ta ba ro sai ka sauke ta ciya la kai ta ta ciya jiya ka tambayi kan wata ga sanan guje akwai a kuma kwashe mana jiya sune ko jiya sune ko tambayi ta haka sune ko daure ta yana nan daure ta ka sallame mu sai ajima kuku sai mu je zai kira ku police sai kira ku police haka daya ya shuru keep quiet dama ku ne barayin unguwan nan ku ne ko to yau sai kun yi ɗan yau sai kun yi ɗan barewa ku sai ɗan barewa yau sai kun yi da ake yi da ake yi zan koya muku ɗan barewa